Amurka ba. Rahotanni sun nuna cewa an saki bidiyon ne a daidai lokacin da rukunin jiragen yakin Amurka ke kan hanyarsu zuwa yankin, wanda hakan ya sa masana suka ce akwai wani sako da ake so a isar wajen fitar da wannan bidiyo a wannan lokacin. Amma a ɓangare guda kuma jami'an tsaron Amurka sun ce jiragen suna ɗauke da tsarin kariyar sama na Aegis wanda yake iya kare jiragen daga makaman balastik ko kuma cruise missile har ma da hare-haren jiragen sama marasa matuka. A gefe guda kuma shugabannin sojojin Iran sun yi gargaɗi cewa duk wani hari kan Iran zai sanya dukkan sansanin Amurka na yankin su zama abin hari kai tsaye ga Iran. Idan ma koma kan wannan bidiyon, a cikin bidiyon hukumomin Iran sun bayyana cewa makamin Fatah na iya kai saurin hypersonic missiles sannan yana iya canza hanya a sararin samaniya, wanda hakan zai sa kariyar Amurka ta kasa kare shi a lokacin da ya kai hari. Sai dai wasu masana sun bayyana shakku kan wannan lamarin, inda suka ce ba a taɓa sanar da cewa Fatah ya cika sharuɗin true hypersonic weapon ba, wanda makamin hypersonic na gaskiya yana iya tashi cikin saurin gaske sannan yana ci gaba da sarrafa motsinsa a cikin iska. Saboda haka waɗannan kalamai na Iran sakonnin barazana ne kawai, amma ba binciken kimiyya ba ne na zamani da ya tabbatar da hakan. Sai dai tambaya nan shine me yasa Iran ke amfani da irin waɗannan farfagandan? Masana tsaro sun ce Iran ba za ta iya gogayya da Amurka kai tsaye ta fuskar jiragen yaƙi, jiragen sama masu yawa da ƙarfin makaman balastik ba. Saboda haka dole ta zaɓi dabarar hare-hare da yawa a lokaci guda da kuma yin amfani da drones masu arha da makamai masu nisan zango, wanda manufar ita ce ko da a ce ba za ka iya doki abokin gabarka ba, alal akalli ka ji masa mummunan rauni. Wannan bidiyo na Fatah na ƙoƙarin nuna cewa jirgin yaƙi mai darajar biliyoyin daloli zai iya zama abin harin wani makami guda ɗaya. Sannan a bidiyon an kuma yi bayanin abin da ake kira saturation attack, wato aiki da drones masu arha da yawa tare da manyan makamai masu nauyi a lokaci guda, wanda ko da kariyar sama ta tsayar da kaso mai yawa, manyan makaman za su dira kan abin da aka hara, wanda masana suka ce wannan dabara har yanzu ana tattauna yadda za a shawo kanta ne, amma har yanzu ba a ga sakamakon kai tsaye a filin yaƙi da zai iya kawar da wannan dabara ba. A wani bidiyon daban, rundunar juyin juyi hali ta Iran IRGC ta saki wasu hotunan jirgin yakin Amurka USS Abraham, inda suka rubuta a ƙarƙashin bidiyon babu abin da zai iya koda ya zo. Sai dai masana sun ce waɗannan hotunan ba sababbin hotuna ba ne, amma sakon yana nuna shiri da kuma gargaɗi kai tsaye ga Amurka. Shugaban IRGC Janar Muhammad Pakpur ya ce